Allah ya yi kowa jinƙan bayunsa, Allah ya yi kowa rahama ga bayunsa. Wannan kashi ɗaya sai Allah tabaraka wa ta'ala ya turo ta a cikin bayunsa, kuma ya saka ta a cikin zukatan wasu daga cikin bayun Allah. Don haka za ka same su suna da tausayi, suna tausayi 'yan uwansu, suna jin damuwa a lokacin da 'yan uwansu suke cikin damuwa, suna zama cikin baƙin ciki a lokacin da 'yan uwansu suke cikin baƙin ciki, kuma suna ƙoƙarin kunanye baƙin ciki da damuwa ga 'yan uwansu a lokacin da suke da ikon kunanye wannan baƙin cikin saboda tausayi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. Duka a cikin wannan tausayi ɗaya ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mabayinsa. Don haka daga cikin wannan tausayi ne in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayun Allah suke tausayin bayun Allah 'yan uwansu. Har za ka samu dabba takan ɗauke ƙohottanta daga yadda ta haihuwa saboda kawai gudun kada ta take ta. Duk a cikin wannan tausayi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Za a ga akuya ko tunkiya ko saniya za ta ahida jinjira ƙarama ta faɗo ƙarƙashinta, amma kuma ta iya ɗauke ƙafafunta ba za ta taka ta ba, don tausayi da Allah ya sanya mata. To duka a cikin wannan tausayi ne na Allah tabaraka wa ta'ala guda ɗaya da ya sako a cikin